الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد jiya mun kwana a fadin Allah subhanahu wataala wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل أوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. يوم زام تاشي إن الله لا يستحي. To kamar yadda nake sha faɗa shi Qur'ani ɗan daki ne. To yau kuma da me za mu tashi? Yau za mu tashi ne da bayan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa kafirai da munafukai, to sai suke izgili, wato sai suke cewa wani abin da suke cewa yanzu wanda za mu karanta sai kuma mu faɗi sababin nuzul dalilin saukan ita wannan aya. Allah ya ce inna Allah sanni cewa shi Allah la yastahi baya jin kunya an yadriba masalan da ya buga misali ma ba'udatan ko da kwatankwacin sauro ne fama fauka ha da abin da ya sama da ita. fa amman lazina amanu amma kaga waɗanda suka yi imani fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim sai su san cewa ai wannan misalin da Allah ya bayar annahu al-haqqu min rabbihim cewa gaskiya ne daga ubangijinsu. amma alladhina kafaru amma waɗannan da suka kafirce fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala sai su ce me Allah yake nufi da wannan misalin ne da yake bugawa. idullu bihi kaseeran da yawa sai su ɓace saboda wannan misali wa yahdi bihi kaseera amma kuma da yawa su ma suna shiriwa da wannan misali. amma yadullu biha illa al-fasiqin babu waɗanda suke ɓacewa daga ciki sai jama'an da suka kasance cikin fasikai. Allah ya kiyashe mu, Allah sa ba ma ciki. Me dalilin saukar wannan aya? Muka ce yanzu a baya Allah ya yi bayanin wasu mutane munafikai, ya yi kuma bayanin kafirai. To wayannan kafiran da munafikan nan Allah ya buga misali da su, ko in ban manta ba Allah subhanahu wataala a kafin mu kawo nan dan baya kaɗan mun je na misalin su masluhum ka masalil ladzi tawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allah bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yabsirun summun bukumun umyun fahum la yarjun aw ka sayyibin minas sama'i fi zulumatin wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hazara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. ko yakadu al-barqu yahtafu absarahum kullama ada'a هم مشوا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. wannan duka misali ne ko duka misali ne. To sai wannan misalin kamar yadda wasu masu tafsiri suka faɗa sai ya yi musu ɗaci. Wannan wani irin misali ne? Misali da duhu, misali da haske,
wannan ai ba misali bane, ma'ana a wurin su suna ganin ba misali bane da yake isar da sako, nuna balaga da fasahar su. A wurin wasu kenan suke ganin dalilin saukar wannan aya. Allah ya sa mun fahimta cewa wannan misalin da Allah ya bayar a baya shine su kafirai suke da munafikai suke gani a wannan misalin ayyayi kaɗan, ko kuma bai kai ga abin da Allah zai buga misali da shi ba. Allah ya mun fahimta. To shine Allah ya ce la yastahi an yadribu masalan, inna Allah la yastahi an yadribu masalan. To ka sani Allah baya jin kunya ya buga misali a wannan kaulin kenan. Amma wani kaulin sai aka ce a'a, wato su jama'an kafirai Allah ya wulakanta abin bautarsu, ya tozarta abin bautarsu, ya kankantar da abin bautarsu ta hanyar ba da misali mafi kankanci. To wannan abin da Allah ya ba da misali da shi mafi kankanta, sai suka ga kai ai su an ci mutuncinsu, don haka ma ya za a ce wai kamar Allah ya rasa abin da zai bada misali sai da zuba. Tunamin da wannan abin mai zuba kuda. Dan Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalan ko fastami'u la ko ina a suratul hajj ko يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. To yanzu Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba matsalun, Allah ya buga misali, fastami'u la, ku tsaya ku saurari misalin da Allah ya buga. Kaga kowa aka jawo hankalinsa ko sai Allah ya ce wani misali zan buga. Duriba matsalun fastami'u la, innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba wala yajtama'u la. Ai waɗannan da kuke bauta koma bayan Allah, wato waɗannan gumakan da kuke bauta koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaba, ko kuda ba za su iya halitta ba, ko kuda ba za su iya halitta ba. La ilaha illallah. Wato da Allah ya tashi buga misalin sai ce ko kuda, kun ga ai kuda ne, mun san kuda ai ko, sai Allah ya ce to ko kuda ba su yi halitta ba, wala wujta makula, ko da kuma za su tattara dukkan su gumakan a tattara su guri guda, ba za su iya halittar kuda ba za su iya manufacturing ko su creating kuda ba. wala wujta makula wa in yaslubuhum dhubaba la yastanqidhuhu min, ko da kuma shi wannan zuba kudan zai ɗauki wani abu ko ya ɗibi wani abu daga jikinsu, la yastanqidhuhu min, ba za su iya ceton kansu su taimaki kansu masu ɓaci abin da kudan ya ɗauka daga gare su ba. Allah ya sa mun fahimta. Ba suna sa mu kudan suna masa yanka ba a zubar mata jini don ya sha jini, ko a sa mata tulare a to da kuda za su zo su taru su ɗibar su sha jinin, shi gunkin zai iya kare wa kan shi kuda su sha jinin? Su kuma kan za su iya? Ba za su iya ba. Sai Allah ya wulakantar da gunki ya ce kai ai ba ma halittar gunkin ba, su karan kansu su kare wa kansu kuda. Yanzu kai kuda da zai kila ka ma hannu ko ka sami isga ko ka dinga bubuge su haka, ko ka dan kokari ka hana su isowa daga gare ka. To amma shi gunki fa zai iya?
to Allah sai wulakantar da kafirai da abin da kafirai ke bautawa a hankalce. Sai ce ai da kuda za su taru ma akan gumakan ma ba za su iya maku da komai ba ma maganar ya ma halicci kudan ba, ya ma kare kanshi daga sharrin kudan ma ba zai iya ba. La san gizo da ufar talib wal matlub. Kai abin nema da wanda ake neman, abin neman da mai neman duk an wahala, duk an jigata. Ko a jigace abin bautan naku a jigace, ba wanda zai iya komai. To wannan misalin da Allah ya bayar, kun ji kafin ya bada misalin sai dai ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya yi mutane ku zo ku tattaru, Allah ya bada misali, ku zo ku saurari wannan misali ne, sai ya kawo wannan misalin. Kuma ai su ma sun san haka ne, inda guda za su taru akan gumakan, akwai abin da gunki zai ma guda? Babu komai. To don haka wannan misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, kai ya yi makafarai ciwo, to don haka menene su an wulakanta su. Kuma kamar za a ce to shi kenan ai an musu 1-0, sai Allah ya ce a'a akwai wanda ya magana akan Ankabuti, suratul Ankabuti. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. ga wata misalin kuma da Allah ya ƙara kawowa da ya buga hankalinsu ya ƙara wulaƙantar da abin bautar tasu. Ya ce masalin labina takazu min dunin layi auliya, misalin waɗannan da suke bautawa koma bayan Allah, suka ɗauki koma bayan Allah abin bauta, suke bautawa wani Allah. An fahimta? Waɗannan da suke bautawa wani Allah na daga gumaka ko ma ne suke bauta ma, to ka matsalin lankabutin takazat baita, kamar misalin giza-giza ne da ya je ya gina gida. An san gidan giza-giza ko da yake sakan nan wai, sai ci Allah ya ce kamar misalin haka ne da Allah gidan giza-gizo wai yana kara rana, zai tara rana, zai tara ruwa. To shi kuma gida ana yi don ne don shelter ko don ya kara ruwa ya kara rana. A cikin dabbobi ba gidan da za ka bai, za ka ce kamar bai amfani ko na irin gidan gizo-gizo ko. Sai Allah ya kawo misali da kwatankwacin gizo-gizo da gidansa, ya ce kamar gizo-gizo ne da ta sami gida ta gina, wai ta gina gida. Wa inna auhanal buyuti la baitul ankabut, kai mafi wulakantaccen gida ne shine gidan ne, gidan gizo-gizo, gidan ankabuti. Wai ci ai wannan shine wulakantaccen gida. To shine misalin wanda suka kafarce ba su bauta Allah ba. Duk abin da suka kama ai sun kama gani, ba zai tare musu komai ba, ba zai amfane su da komai ba. Allah ya sa an fahimta. Kai wannan abu ya wa kafirai ciwo, ya mu munafikai zafi. Yanzu duk abin da muke bautawa a rasa abin da za a yi misali da shi, sai misalin kuda, sai misalin gizo-gizo. Sai suka ce to mun san me zabi. Sai Yahudawa suna wa annabi izgili, kai Allah ka ma ya rasa ma da me zai misali, sai ma kankanin abu, wulakantaccen abu, sai ya rasa wai da me zai ma yi misali, sai zuba, saboda an taɓa ne allolinsu. Sai suka ce kai Muhammadu ma Allah ka ma bai da abin misali, sai me sai an kabuci gizo-gizo, sai kuda. Wai ya ce in kuda, in allolin da suka taru ba su iya halittar kuda ba, kuma in kudar ta taru a kansu ba za su iya mata komai ba. Ya ce wai mu da muke rikon kudan ma, muke riken ubangijai ma kaman gidan gizo-gizo ne, ma'ana allolin ba su mana komai ba. Kai ubangiji ka bai da abin misali, sai wulakantaccen abu. Sai suna annabi sallallahu alaihi wasallam tahajjudi
to sai Allah ce to ya Rasulullah ka ba su amsa ga ansa na inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan kai Allah fa baya jin kunya an yadriba masalan da ya buga misali ma ba'udatan koda da kwatankwacin sauro ne. An san sauro ko yanzu da kuda da sauro wanne ya fi girma, wanne ya fi kankanta, wanne ya fi girma? Kuda ai yana da ma girma. To sai Allah ya ce to baya jin kunya da ya buga misali ma ba kudatan koda da kwatankwacin sauro ne. Wa ma fauqaha kai ba ma sauro ba, wa ma fauqaha malamai suka ce da abin da ke sama da me sauran. To abin da ke sama da ita na girma ko abin da ke sama da ita na kankanta, to shi ne aka sami ikhtilafi. Amma alal mashhur abin da ke sama da ita na kankanta, ma'ana yadda ya ce ko ma fauqaha da abin da ke sama da ita, to ba ana nufin da abin da ke sama da ita kamar na kudan da sauransu. Ai wannan duk ya bada misalin su. A abin da ke sama da ita na kankanta, ma'ana koda da misalin abin da ke kasa da kasan sauro ne. Allah bai gagare shi ko bai zama masa abin da za a ce abin kunya da zai buga misali da shi ba. Allah ya sa mun fahimta. Kuma ai yana daga cikin yana daga cikin ibara abin lura da kwarewa da gwaninta wurin gano abin da ke da kankanta fiye da abin da yake da girma. An fahimci magana? Yana daga cikin gwaninta da ƙwarewa da fasaha da balaga da nuna iyawa wurin gano mafi kankantan abu akan gano abin da yake mafi girma. An fahimci me nake faɗa ba? In abu yana da girma, I is too apparent, za a fi ganin shi clearly, abu faɗansa, abu ɗaya da yake ko? Amma in ƙarami ne kaga sai mai lura ko? Sai mai hankalin ma sai mai lura. Sai an sa me ake microscope sannan a iya study din. Shi wanda ke yin halittar wani mahalicci shi yana bukatar wani microscope ne. Shi ya san abin shi, ya san tsarin komai. To don haka in ya bada misali da sauro, ubangijin da ya sauran ne ya fi kowa saninta da ya take a halittar da yake mai tsara mata ya system ɗin da yake. To sai ce fa ma fauka hakai da abin da ke kasa da ma sauro a halitta. Me darasin da ke cikin ayar? Mun ji a tashin ayar cewa Allah ya yi inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya. Haka na fasara ku? To shi kafin fassara me wannan abin da na fassara in yi bayani saboda yana bukatar bayani cewa da ne Allah baya jin kunya. Tana iya zama sabo ko laifi ko kafirci, ma Allah ya kiyashe mu kalmar kafirci, amma da bukatar mu fahimci me kunya da kuma ya kunya take a wurin mu. Da farko dai ita kunya wata ɗabi'a ce ko hali da yawanci akan same ta a ɗan adam, a bil'adama, wanda ke nuna mutum yana iya sauyi na halayya da yanayi da fuska a lokacin da yake jinta ko yake da ita, wanda idan ya shige in ta same shi zai sanya shi ya bar yin wani abin da ya yi azaman yi ko kuma yake sanyi. Allah ya sa mun fahimci wannan definition din na dai kokarta ne in gana kawo shi a Hausa. An fahimta? Ita kunya wata ɗabi'a ne da aka fi samunta a bil'adama, wanda yakan sauya fuska, hali da ɗabi'ar mutum a lokacin da yake ko kuma ya kai shi ga barin yin wani abu a lokacin da yake azama, wato yake himman yin abin ko ma yake son yin abin a zuciyarsa. An ji magana na guda biyu? Ok, bari yi gwari-gwari
faɗi features na kunya. Okay, likila zai ba da full abin da muke cewa a aji features. In gai define na sai a ce yana da features. Kunya yana da features kamar haka. Yana da sanya canjin yanayin kaman jiki, kamanni na jiki, wato body language yana daga cikin alamar kunya. In mutum yana jin kunya, in ma fuskarsa in ma jikin shi zai nuna kunya. An fahimci magana nan? Kila in mutum ya ga abin kunya, bari mu magana body language defining da nake nufi da body language, ma'ana jiki yana canjawa saboda kunya. In mutum ya yi abin kunya, Allah ya kiyashe mu, ko abin kunya ya same shi, za ku ga kila in namiji yana da hula sai iya yin haka, ko ya rufe fuskarsa saboda kunya, ko kuma ya haka ya sunkuyar da kansa saboda menene kunya, ko kuma ya yi haka misali, ko ya tattare jikin shi duka saboda menene kunya. Ya danganci dai menene expression sai ya zan faɗa da kai hakuri hausar na guduwa, ya yake son ya bayyana kunyar shi, ko ya yake iya bayyana kunyar shi. Ko in wani ne ma zai ji kamar yin nufi a ƙasa ne, kowa da irin, ko wani kuma da zai ruga a guje ne ma, haka ne, kamar mata misali musamman. Wannan duk ɗabi'u ne na kunya, wato characteristics ko mace features ne na kunya. Allah sa an fahimce ni. To sai bangare na biyu na kunya din, karyewar zuciya. Idan mutum ya ji kunya, to zuciyar shi yana karyewa daga abin da ya ji kunya a kai. Ko zuciyarsa zai karaya, duk abin da yake yi zuciyarsa zai karya akan wannan abin da ya ji kunya. A kila an gaishe tsirara ne, Allah ya kiyashe mu, sai ya ji kunya, zuciyarsa sai ta karye. Ba fadan bai taba zama tsirara ba, shi ma ya san ya sha zama tsirara a wasu yanayi, amma a ranar da aka gaishe a wannan halin sai ya zuciyarsa ya karye daga wannan yanayi, sai yana neman mai abin da zai sitar da jikin shi daga wannan tsaraicin. Haka ne? Idan ba tsara na gaishe ba, wani abu yayi da bai kamata a gaya wannan abin ba, zai sauri ya kwabarin din wannan abin, ko kada a ci gaba da ganin wannan abin saboda kunya. Ma'ana dai zuciyarsa ya karye daga yanayin da aka gaishe, yana son ya nuna, yana son ya canja wannan yanayi. Haka ne duka? To sai yanayi na uku shine barin abin, ko zai bar abin kwata-kwata ba zai yi ba saboda ya ji kunya. Shine karshe, ko da a ce a zo kai mana, ba zan yi ba saboda me kunya, ya ji kunya. To mun fahimci me nake fara. Na ɗaya canjin halitta, ko na biyu karyewar zuciya, sai na uku barin abin. Wannan shi ne ke nuna alamar kunya, ma'ana nisantar abin ba za ka so ka faɗa ko ka ƙara na maita, kuma menene dai a ce ka ƙara aikata shi ba. To wannan shi ne kunya. Abin da yasa nake bayanin wannan saboda in muka zo fassarar inna Allah la yastahi da za a fahimta, sai sa na fara wannan shimfiɗa. To shi kunya me matsayinsa a Islama, a addininmu? A addininmu Allah subhanahu wa ta'ala da kai shi ne ya kunya, da kai shi Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da yake gaya mana kissan wasu mata guda biyu, ‘ya'yan annabi Shu'aibu, lokacin da annabi Musa ya je garin Madiyana alayhi salam, ya tarar da su suna shayar da dabbobinsu, ko dabbobin mahaifinsu. Wannan kisa ne mashuri da duka mun sani. Me ya faru? Sai ya zo da a takaice ta su shayar da dabbobin, daga baya suka je suka gaya mahaifinsu cewa wani mutum mai karfi shi ya taya mashayar da dabbobin nan, sai ce ku je ku kira shi. To me Allah ya gaya mana a kissan su, sai ce faja'at ihdahuma tamshi alal istihya,
فقالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجرا ما سقيت لك faja'at ihdahuma sai ɗayan su ta zo in ji Allah fa sai ɗayan su ta zo tamshi al-istihya tana tafi cikin kunya tana tafiya a cikin menene a cikin kunya wake faɗin wake gaya mana wannan zancen Allah kun ga aida ya ce da ba abu mai kyau ta yi ba Allah zai ce mana faja'at ihdahuma faqalat inna ba sai ya faɗa mana halin da ta zo ba amma saboda halin da ta zo da shi hali ne abin yabo sai Allah ya ce faja'at ihdahuma tamshi alal istihya ɗaya su ta zo tana tafiya cikin kunya malamai suka ce saboda kyan abin sai Allah ya sanya istihya din kunya din a tsakiya sai ya ce faja'at ihdahuma tamshi alal istihya qalat Allah ya sa mun fahimci magana nan wato kisanar bayani za ku fahimta cewa yayi bari mu yi fasara a gwari zauka cewa yadda Allah ya kawo zancen sai ɗayan su ta zo tana tafiya cikin kunya ta ce bari ƙara maimaitawa sai ɗayan su ta zo tana tafiya cikin kunya an ji da aka sa kunya sai ya ce ta ce kun ga kunyan sai aka sa shi a tsakiya sai aka sa tana tafiya sai aka sa kuma ta ce yana gaban kunya tana tafiya yana bayan kunya kunya yana tsakiya sai malamai suka ce dalilin wannan wani hikima sai sa Qur'ani la ilaha illallah ya gagara halitta sai sa malamai suka ce to ai yanzu da Allah ya sa wannan istihya din to ita kunya tana dukan kowanne ne kunya tana dukan tafiya kunya tana dukan magana kamar zaka ce sai ta zo tana tafiya sai ɗaya daga cikinsu ta zo tana tafiya a cikin kunya ta ce ka cire kunyan a cikin tafiya Allah ya sa mun fahimta maimakon ka ce faja'at ihdahuma tamshi sai ka tsaya tamshi din sai ka ce alal istihya'i qalat a cikin kunya sai ta ce mishi inna abiyaru cikin kunya ta ce babara na kiranka ko kuma sai ka ce a'a ɗayansu ta zo tana tafiya a cikin kunya an fahimci magana nan dukkan ma'anar ta tabbata to amma sai malamai suka ce ai ma'anar ba ta cika sai ka haɗa su dukkan biyu sun haɗa cikin kunyan ne da tafiyar tata da maganar nata dan shi ne kunya a duka biyun za ka same shi a tafiyar ta ba za ta dinga tafiya bazar ba ko duk mai kunya za ga tsanaki take tafiya ko ruwa ke dukanta ko mamakon ruwa ke za ba ta yi gudu ba haka ne mu ma za mu ga duk matan mu na arewa haka suke aiko in ka ga mace tana gudu kai to ka san ba arewa ta shi ba saboda ko ruwa na dukanta ba amma ba za ta guji ruwan ba saboda a ganta tana tafiya wargazai ko tana gudu facce ta san ba ɗabi'a na masu kunya ba ne to ita kuma tana da kunya ba za ta so kunyar ta zubi ba to sai ta gwammace kawai gwamma ruwan ya dake ta to sai tafiya yana nuna kunyar mace sannan maganar ta yana nuna kunyar ta yadda ta take magana ta gana wannan tana da kunya wacce ba ta da kunya ko gatsai za ta faɗa ko yanzu ya kai ga mu matan musulmai ma wasu marasa kunya za su ce ka san ni ban da kunya kakkamin ban da kunya ban da mutunci wai ya zama emblem ya zama wani badge hasbunallahu wa ni'mal wakeel to Allah da kanshi ya yabi kunya ya ce Allah ka sa mu zama masu kunya yaran mu Allah ka sa zama masu kunya saboda haka Allah da kansa ya yabi kunya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min al-iman kaga kunya yana daga cikin imani kunya da ka gani yana cikin imani a wani kaulin kuma yana cewa wanda duk bai da kunya a cikin ku wannan maganar ta gabace ni jannan Muhammadu to fas na'ma shi ta
lam tastahi fasna. Duk wanda bai da kunya, in ka ce baka da kunya to duk abin da ka so ka aikata, kai abin da ka ga dama kawai. In ka ce kai baka da kunya, baka da mafaki, ba wanda zai gaya maka ji, annabi ya ce to ya abin da ka ga dama, ya abin da ka ga dama. In kai abin da kake so to ka rubuta wata rana, ko a raye ko a mace, za ka ga abin da baka so, ka rubuta ka aje. Ka ce ni sai abin da nake so zan yi, sai abin da na ga dama zan yi, to ka rubuta ka aje. Wata rana kuwa za ka ga abin da baka so, za ka ga abin da baka ga dama ba. Allah ya kiyashe mu. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yana cikin sahabbansa, sai ya ji wani daga cikin sahabbansa yana wa dan uwan shi fada, yana cewa kai ne kai kunya ka yayi yawa, sai a ta cutar ka ce kai kana jin kunya, komai a yi maka kai ne kunya, sai ka ji kunya ya kashe ka, sai ka halaka da kunya ya zai kashe ka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kira wannan sahabi sai ce da awu, sai ce ka bar shi wallahi alkhairi ne gaba ɗayanta. Sai da bai rantsi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai da rantsi, sai bashi ita kunya ai gaba ɗayanta alkhairi ne. Kakka sa ya rage kunya, kakka ce wai ya rage kunya, bashi ta jin kunya. Namiji fa kenan, to ina kuma ga mace. Ashe ya fi kyau ado ne a wurin mace. Mace in tana da kunya sai ga ta ƙara kyau, sai ga kyanta ya ƙara bayyana. In ta yi murmushi sai ga murmushin ya fita daban da na mara kunya. Ko ne muke gana haka? Allah ya hana min dariya. A haka ne, annabi ne ya faɗa. Ai ita kunya, in mace na da kunya, duk lokacin da ta yi murmushi sai ga murmushin ta ya bambanta da na mara kunya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi ka bashi, don kunya gaba ɗaya alkhairi. An yi wani bako a garin Madina cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam, sai aka kawo masa abin sha, da zai sha to jiddirin shi zai sha sai ya kawo da kanshi daga barin idansu, sai sauran sahabbai sai kamar suna masa dariya, sai ce alkhairi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairi yake dauke da shi, wanda babu ku koyi da shi. Ma'ana wato shi zai sha kamar a ce ruwa ko wani abu sai ya haka, yadda in China suke mun sani ko sai sun kobri, kan ku ga sun sha, kan ka ga yadda suka sha sai su koyi, sai sahabbai suna ta kallon shi a ya san da wani sabon abu. Sai annabi ya ce bashi alkhairi ne. Wato ita kunya abinda annabi sallallahu alaihi wasallam sabonsa da yake sai ga mana gaba ɗayan ta menene, gaba ɗayan ta alkhairi. Sai yasa ya ce li kulli dinin khuluqan wa khuluqul islam alhaya. Yace kowace addini tana da emblem, tana da kamar a ce coat of arm, tana da ɗabi'a da aka san ta da shi. Inji annabi, yace kowace addini tana da ɗabi'ar da aka santa da shi. Yace ɗabi'ar addinin ganawa musulunci shine kunya. Duk wanda bai da kunya to ya rasa ɗabi'a cikin ɗabi'ar addinin annabi Muhammadu. Ya rasa. A cikin wata hadisin da Abi Shayba ya ruwaita yana cewa qillatul haya kufur wa iyaz billah, yace karancin kunya kafirci ne. Mutum ya zama kunyarsa ta karanta to dab yake da rasa imaninsa, dab yake da rasa mai imani. Saboda ai daga farko ma mun ji alhaya min al-iman, cewa ita kunya tana daga cikin imani. Duk wanda bai da shi ya ce shi bai da kunya to ka tabbatar na ma yana gaya maka bai da imani. Saboda haka ba ado ba ne ka ce wallahi ka san ni ban da kunya. Musamman abin da zai baka mamaki yanzu, wai mace ne za ta kalle ka ce kai ban da mutunci ba, ban da kunya da ka ganni nan.
hasbunallahu wa ni'mal wakil. In wani ne ya faɗa miki baki da kunya ma ba kya kyare shi ki kai shi ƙara ba saboda ya aibata ki da mafi munin aiki, to a ke ne za ki ga abinki baki da kunya? Ruwa ki nima kunyan nan, ki nima kunya ki dora ko lita 2 ne a nima kunya. A nima mana a dora a nima. So da rashin kunya rashin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin mu akan kunya, ya kuma ce mu zama masu kunya. To kada mu ja lokaci, muna son mu magana inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya. Kuma to yanzu an fahimci wancan definition din da muka yi na kunya. To yanzu in an fahimta, ya za mu ɗauki Allah mu ce Allah da kanshi ne zai fara ya ce baya jin kunya, to ya kunya take? Yanzu Allah kenan in ya ce baya jin kunya za mu ce Allah bai da kunya? Subhanallah, auzubillah. Ba haka yake ba. Hadisi ya zo daga Sa'id bin Musayyib, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah yana jin kunya. Allah yana jin kunya bawa ya daga hannu ya roke shi, ya dawo da hannun ba tare da Allah ya saka masa alkhairi a ciki ba. Ka daga hannu haka za ka roki Allah, ka roke shi saboda karamcinsa da wadatarsa da rahamarsa, kuma har ka shafa ka dawo da hannun bai ba komai ba, sai in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah hayyun, Allah yana jin kunya. Kenan Allah yana da me? Allah yana da kunya. Ba a cewa Allah bai da kunya. To amma kuma gashi ya ce inna Allah la yastahi, shi baya da kunya. To ina zancen yake? Ya fassaran yake? To yanzu za a rage tsakanin zare da abawa, mu koma a wancan definition ɗin kunya da muka yi. Muna fahimta? Kun ga definition ɗin kunya? Ai mun ce ɗabi'a ce ta ɗan adam ko? Yawanci an fi samun ɗan adam, kuma yana canja yanayi na jiki, haka ne? Mun tuna? To Allah shi ba jiki ba ne. An fahimta? Wannan ya kori gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mun fahimta. Muka ce yana sa karyewar zuciya, ko? To shi kuma Allah bayi da zuciya da za a ce ta kari. Ana fahimtar ina nake nufa? To amma Allah yana barin wani abin don wani abu, shine abin da ake faɗa. Allah yana barin wani abin don wani abu. To sai a nan sai a jibinta wa Allah kunya. To me yasa a nan ya ce, an fahimci magana na kuwa? Allah ba zai canja jiki ba don gan wani abu ko wani aibu ko wani abu, shi bai da aibin da za a aibata shi. Zuciyarsa ba ta karaya, don bai da zuciyar da zaka ce ta karye akan wani abu, ai sai aibin ya fito sannan zuciyar za ta karye ko? To duk baya yi, ba tare da shi. Amma yana barin wani abu don wani abun, ba don karyewar zuciya ba, don karamcinsa da isassa ne. An fahimci magana? To sai yasa sai ake sifanta masa kunya, ake jibinta shi da kunya. Duk abin da aka jibinta da shi da kunya, to baya nufin cewa shi ita kunyar ita a siffarsa kamar yadda yake a wurin ɗan adam haka yake a wurinsa. A'a, su malamai masana Allah suna cewa anna kulli sifatin sabatat li abdin mimma yaqtasu lil ajsami fa iza wasafa Allah ta'ala bizalika fa zalika mahmulun ala nihayati al-a'rad la ala bidayati al-i'tirad. Duk abin da aka jibinta ma Allah, dangane da abin da aka iya jibinta wa mutum, to ana jibinta shi a sifar karshe ne, a wurin dan adam din ita ce sifar karshe da za a jibinta wa Allah, ba sifar farko ba. An gane kuwa?
ba gane ba ko yanzu a wancan sifar kunyan ba na faɗa ba dan adam in ya ji kunya za ka ga jikinsa zai canza zuciyarsa za ta kari sannan sai ya bar aikin ko to a wurin Allah ba canjin jiki ba karyewan sai karshen barin aikin an fahimta za mu ji yawa mu ɗauko misali fushi a cikin fatiha za mu ji muna cewa Allah ghairil maghdubi alaihim wala dhalin banda waɗanda kai fushi da su ko fushi sifan wane ne wai suwa suke fushi mutane ko amma kai idan kai fushi me ke faruwa fuskan ka ne da yanayin ka yake canjawa kai kenan zuciyarka sai ta kulluci wani abu biyu kenan ko na uku sai ne sai hukuma ya biyo baya abinda ka yi fushi da shi zai fahimci cewa ka yi fushi ko wannan shine sifar fushi a wurin dan adam to sai muka ce a wurin sifar Allah duka waɗannan na farkon da aka faɗa kwashe shi zaka yi na ƙarshen ne zai biyo baya wato in Allah ya fushi da kai ba sifarsa ne za ta canja ba an fahimta ba kudurtan wai zai maka abu ne zai yi ba a yi kawai zai hukumar ce za ta biyo baya mataki ne kawai zai dauka shi ne fushin shi fushin aikatawa ne ba wai ya yi fushi da kai kamar irin fushi na da kai a shi ba haka fushi da shi yake ba shi kawai hukumar ce an fahimci magana na to shi ne abinda malamai suke bayani a nan wurin so haka ce Allah na kunya baya nufin cewa a zuciyarsa na karewa ko yanayinsa na canjawa a yana barin wani abin ne don wani abin kamar irin wannan da muka faɗa kamar yadda muka faɗa Allah baya barin hannun mutum idan ya daga yana roƙonsa ya rada ita ba tare da ya saka masa alkhairi ba Allah ya sa mun fahimta to yanzu me yasa yace baya jin kunya dan ya buga misali wato ba zai bar buga misali ba mun fahimci definition din da kyau kuwa na wancan kunya ai mun ce karshen kunya shine barin abu ko to shi yanzu ba zai bar buga misali ba domin da abin da yake kwatankwacin sauro ko ma abin da ke ƙasa da sauro domin kafirai an fahimci magana yanzu maganar inna Allah la yastahi ya fito rashin maganar Allah baya jin kunya ya fito muka fasara cewa ai karshen kunya shine ka bari ko to Allah ba zai bar buga misali ba zai bar sai dai kawai zai ci gaba da bugawa don shi wannan abin da kafiran suke faɗa da ya isa komai ba Allah ba zai bar buga misali ba kai da sauro da abin da ma ke ƙasa da sauro a misali ma ba ku da can fa ma fauka lokaci ya jan fa amma allazina amanu fa alamun annahu alhaqqu min rabbihim wadanda suka yi imani sai su sani kai wannan ayi daga ubangijin mu ne mahalicci saboda imani ya shige su hasken imani ya zauna a kirjin su sai su gane kai wannan Allah daga Allah ne sai su yi imani amma allazina kafaru wanda suka kafirce kuma fa bai kuluna ma da Allah bi hadha masala cikin Allah yake nufi da wannan misali mun gara komai ba za su gane ba su gane ba يقول ماذا أراد الله بهذا مثلا يدل به كثيرا ديوا سيس بچ ويهدي به كثيرا ديوا كما سيس غايني سيس شريعة da sun janna misali yanzu kamar wancan misalin nan zuba na kuda da Allah bai shi ya gane cewa lallai ba abin mota sai Allah ba ai abin da ya faɗa akwai wani misalin da ya wuce haka ai ka san kuda duk halitta ba wanda ya sai ka kuda ko ya isa mutum ya gane amma Allah ya ce wai hakiki kasiran wanda Allah ya nufi su da shari'a sai su gane sai su shari'a kuma ya dinga bihi lal fasiqin ba waɗanda suke bata sai jama'ar da suka kasance sun fita daga layin shari'a wato fasikai kenan Allah ya kiyashe mu Allah ka ba mu kunya ka sa mu zama masu kunya ka sa iyalan mu zama masu kunya ka sa ƴan mu zama masu kunya ka cika zuciyar mu da ɗabi'ar mu da halin mu da kunya kar ka sa mu zama marasa kunya kar ka sa mu zama masu cewa ba mu da kunya kar ka sa zuri'an mu su zama marasa kunya kar su zama masu takama da rashin kunya duk wanda ya samu kunya a gidansa ya samu babban arziki ban manta kafin mu yi aure abinda wani malami na ke ce min yakan ce duk matar da zaka zaba duk abinda take da shi kan sallah abinda zaka muhimmanta a cikin dukkan ɗabi'unta kunya yace ka cire komai daga cikin ɗabi'unta abinda zaka fara kallo kunya idan tana da shi to komai ma zai biyo ba kuma wallahi da ya faɗa kwana-kwanan nan sai da karatu ya biyo kan haka
wani dan wani zai yi aure dab da azumin nan aka yi auren, ni ma sai na gaya masa haka da ya so zai nemi auren sai ce ya samu mata zai aura dan matarsa ta rasu, amma wacce ya gani aka kawo masa kamar ba zan ce talla ba zan yi amfani da talla, aka kawo masa shawaran ya aure ta, ai makaranciya ce ma'ana malama ce kaza kaza ta yi karatu kaza. Sai na ce masa wani ka san me nake so da kai, kaka duba da karatunta ya take a wurin kunya, a wanda kawai zan ce maki. Sai ce kai na ce maka ba ita take biya kaga ɗalibanta kuwa shi ke ba. Duk da abin da yake sanna masa na kunya shi yana ganin ai kawai ai malama ce ustaziya ce ta yi karatu. To ai maganar nan da nake da ku kafin azumi da sati biyu aka yi auren ko sati da yanzu nake magana da ku yanzu aka tana gidansu. Saboda ai bai sai gyara mata ba. Ai ka san malama ce ba za a gyara mata ba. Ba ina yi bata malamai bane. An fahimta? Ba ina cewa duka malamai mata gaske ba, wato muhimmin kunya, wato da tana da kunya abinda duk zai gyara mata ne za ta kwabi za ta gyaru, ba za ta so a ƙara gyara mata irin wannan ba. Shi wato in mace na da kunya in ka ce mata bari za ta bari don ba za ta so a jiko a waje ba, in ka ce mata za ta yi don ba za ta so a jiko a waje ba. Amma wanda ba ta kunya sai ne an daɗe ba jimin ba, wa nake tsoro ko ba haka bane? Saka ji maganganu in kai ka saba mata ka ba ta hakuri, tana da kunya za ta yi ma kawai ci za ta hakura. In ita ne ta saba maka za ta ji kunya kuma za ta baka hakuri. Wato kunya alkhairi ne kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dan uwa shi ma sirri ne zan baku, shi shine mafi girma. Duk wanda yake da dawo ko kuma shine ma bai aure ba to ya tashi aure ya kula da kunya, ya kula da kunya. Duk wacce ya samu matar da ba ta da kunya to wallahi to ba zan ce komai ba. Amma in kuma sami mai kunya wallahi ya more, zai samu total control of his house. Saboda ita tana da kunya ba ta son ko tsawa a mata, tana da kunya ba ta son ka tana ta magana ɗaya ko ka mata ka aibata ta. Saboda shi tun da ma yana daga cikin sifar kunya ko baya son aibu, duk mai kunya bai son aibu, a gano aibin shi zai gana kafa kafa. To ba kai ma ka faɗa aibin ta ba, ko makwabta ne ba za ta so a ga aibin mijinta ba. So kai ne ba ake faɗa aibin amma ita take jin kunya, saboda kunya ba ta so ta faɗa aibin ka ba. Kai kake mata laifi ba, amma saboda kunya tana tsoron ma ko mamanta ta gaya ma. Balantana makwabta, balantana kawarta, amma mara kunya ne habawa ka san a faifai kake. Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu nan gida Allah ka saka musu da alkhairi. Allah a wannan tafsiri Allah ka ba mu istiqama a ciki, ka sa mu kare wannan azumi cikin imani da bayansa. Shugabannin Allah ka na musu gaskiya ne ka ba su yi, ka na musu ƙarya ne ka ba su yi, guje mata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. صلى الله عليه وسلم.